na yi wa ɗan uwana abokin aiki na malam Inuwa na ce ai sai ya kama da malamin nan. So malam mun haɗa abin alfahari. So da Allah ga iyayenmu nan mata, ga ƙannenmu nan, ga yayyenmu nan, ga abokananmu nan. Sannan kuma wannan taron mu kullum so muke kamar yadda ake abubuwa a duniya, to so muke mu ma nan Najeriya a ce an ci gaba da haka soyayyar manzon Allah. Mutanen da suka zo nan ba kaɗan ne daga cikin wanda su kalla, tunda Allah ya riga ya bamu mutane a al'amuran mu na media. So wannan abin da za a yi za a ɗauke ta duniya ce za ta kalla gaba ɗaya. Ga shi na muna yin komai a tsare da yardar Allah. Mu ne baka fatan alheri a sai a saurara da Allah. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Bismillah wa a'udhu billahi min qalbillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. على أن محمدي حمد المحامد للمحمود محمدة له تحمد على حامد الحمد فلولا الحميد ما حمدت محامده فنحمد الحميد على إحمادنا الحمد والشكر لله رب العالمين. شكر المشاكر للشكور مشكرة له تشكر على شاكر الشكر فلولا الشكور ما شكرت مشاكره فنشكر الشكور على إشكارنا الشكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وعظنا وفخرنا وكنزنا وذخرنا وشموخنا سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم واسطة الوجود وعين مرآة الشهود وفلك الدائرة الجلالية إنسان عين الكمال وناموس الجمال والحادي إلى الرشاد ظاهر هيكل اللطائف وباطن كنز المعارف اللدنية الساري في ميادين الحقائق والجال لتجى الضلال بطلعة نوره الوقات وعلى آله وصحبه ومن صار بدربه إلى يوم لقاء ربي. صلوا على النبي. mun fara da harshen wanda muke so, mun fara da harshen da babu irinsa, mun fara da harshen da duk musulmi yana takama da shi, mun fara da harshen da ya fifici dukkan harshuka, sannan kuma harshen masoya manzon Allah. Muna gode Allah mai yadda ya so a san da ya so ga wanda ya so. Sarkin da ya kakanta kaka ya kuwa ya kakantawa, ya yayanta ya faskara yayantawa, baya dan bai da idan balle idanta, bai da nan bai da can balle inanta. A zatin sakwal ne, a sifar satal ne, a mulkin satal lintar in ya ce i babu a'a, in ya ce la babu mai cewa na'am. Irinsa sam na biyunsa wanda ya ce akwai ya shuka, farkon da ba ta da farko ƙarshen da baya ta bata ƙarewa. Sallu ala nabi. Sai shugaba jagaba, kukurba mara tafka, shafaki a babban fada, taskira asirin zati, mamagabin tsirrin ƙudura, goshinsa fes, fuskarsa tas, hancinsa ɗas, haƙoransa a jeraras, gemunsa ya cika ya yi daidai ya yi lif ya yi kyau ya ni'yanci kwarjininsa na cika ƙirjinsa na haskakawa. Idan ya murmushi ga kyan shirya, ga kalan leɓarsa jazu, ga idanunsa gada tambar farin nono, fari na su kalbaki na su irin gagirarsa a lankwashe gashin Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi iska ya fi jawaska tsaho da ɗaurin kyalli da sheki, walwalan fuskarsa ya fi matsokaci, hancinsa haɓaka gashi ɗonar mai tudu, fuskarsa mai daraja a zagaye wane rana da wata a haske, haɓa tasa doguwa da wuyarsa samɓalya wuyan barewa, kafaɗinsa irin na zaki masu faɗi, ƙarfinsa ya fi na jarumai, damɗinsa tambar munduwa, tafinsa mai taushi tibis wane karan muski, yaɗinsa zara-zara, farcensa ja da fari kamar zinariya, naman jikinsa a ɗaure shi ko yana dire
bai zan kalle a ƙaho ba, bai yi dikis-dikis a durunsa ba, maganarsa tambar yayyafin da yake zuba, lafazinsa ya fi zuma idan ya fitar da shi, kyawunsa shine kyau gare shi, ka fitta dukan kyau ɗan Abdu baban Fatima na Khadija babu kamar ya shi, sallu ala nabi. Ya zuciya ba za ta so shi ba, wanda ma Allah ya hakaita mana wannan kissar tasa a cikin Alƙur'ani. Kawai kissar aka faɗa amma ba fata ɗaya daga cikin abin da aka faɗa na wannan shugaba ba sallallahu alaihi wasallama. Me aka faɗa na annabi Yusufa? Cewa ubangiji falamma ra'aynahu akbarnahu wa qattana aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha basharan illa in hadha illa malakun karim, sallu ala nabi. An faɗa kawai lokacin da yazo zai wuce, Zalihahu matar Kidifiru ma'ajin sarkin Misra da ta ci abin da ake mata tsegumi yayi yawa, ta ce bari ta magance abin da suke na tsegumin nan. Ta ce annabi Yusuf ya zo ya wuce ta gabansu, wucewarsa kawai suka gani, ba fa fuskarsa suka gani irin wanda shi duk da abin da ya afku ga annabi Yusufa rabin kyau aka bashi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wanda irin rabin kyau, akwai abin da ake cewa jamala, akwai abin da ake cewa jalala, akwai abin da ake cewa kamala. Zunsurutun kyau shine kama jamala, to rabin zunsurutun kyau aka bashi, amma ba bai cikar kamala ta manzon Allah ba bai cikar jalala ba, sallu ala nabi. Amma sai ga 'yan mata, in wannan kyau na al'ada ne ba za ta yi a yanki hannu jini ya zuba, amma ba a san an yanki hannu ba, balantana a san jini ya zuba, akan an kalli wanda aka ba shi rabin kyau. Ya wanda aka ba zunsurutun kyan baki da shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ya nuna mana shi din ba irinsa bane, sai da ya zama daidai da gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba sunna ce kawai ta tabbatar da shi ba, har a cikin Alƙur'ani ubangiji ya ringa ambatan manzon Allah gaba dan me? Dan duk gabarsa da aka faɗa a san babu wani mai gaba irin wannan gaba. Duk abin da ya fito ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu abin da yayi kama da shi balantana a ce ya tada shi. Sallu ala nabi, sallu ala habib. Annabi Yusufa in an yi zancen kyau, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da aka ba sirrin kyan baki daya, ba a kyau kawai aka tsaya a gare shi ba kyau kawai bane, shi da abin da yake cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin da babu wanda yake da irin wannan abu ne kuma ba zai same shi ba. Idan mun duba a jikin mutum akwai kafa kusan guda 7, a saman sa akwai kafa wajen guda 5, abin da yake ga kafa ta ido, akwai kafa ta kunne, akwai kafa ta hanci, akwai kafa ta baki, akwai kafa ta jikin fatar jikin mutum. Duk waɗanda suke da wannan kafofin baki daya, in na sama ne guda 5 innan duk ƙazanta suke fitarwa, amma banda na jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gumi babu shakka, gumi ƙazanta ne. Idan ma kai gumi ka tunkari inda mutane suke, ba za a ci wani abu da yake fita da gare ka ba, sai abin da za a nisance ka, dan wari za a ji. To ya gumin manzon Allah yake? Sallu ala nabi. Shine wanda sai da tuna Ummu Sulaimin a Rumaisa ta tari wannan gumin a ƙarura, shine matsayin kwalba a wannan lokaci. Ina farkawa ya ce, ya Ummu Sulaimin, me kike da wannan? Ta ce, wallahi ya Rasulullahi, idan mun ƙara gumin nan naka a cikin turare, to ba za a samu turare mai ƙanshinsa ba. Sallu ala nabi. Yawu shi ma ƙazanta ne, amma me ya afku ga Umaira'u? Umaira'u ita ce ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ƙawayenta su 4 su 5 kenan, suka tadda shi yana cin kilishi, ya cakuɗa wannan kilishin ya tauna da yawon bakinsa mai albarka. Umaira'u ta ce, san mana ya Rasulullah, sallu ala nabi. Shi bai san abin da ake ce ruwa ba, ya ciro daga bakinsa mai albarka, ibasu suka raba, kowace da ta ci ta tabbatar ta ci abin da bata taba jin abu mai daɗinsa ba. Saboda me? Saboda ya taba yawon da babu irinsa.
kowace da ta ci wannan daga ranar bata kuma buƙatar in ta tashi daga bacci sai ta yi makilin ta yi buroshi, mu a nan mai makilin mai buroshi to ba sai ta yi asuwaki ba, babu zancen asuwaki sai dai bakin ta ringa ƙanshi. Saboda me? Saboda yawun bakin manzon Allah da bakinta. Akwai Rabiba ta Ummu Sulaimin, yarinya ce ya kankanuwa tana 'yar shekara 3 zuwa 4. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana watsa ruwa saboda zafi ya dame shi, ta tunkaro inda yake ya guntsi ruwa a bakinsa sai dan feso mata nan ta koma. Ashe sirrin ruwan ya taba yawun bakinsa, ina taba fuskarsa Allah ya canja kyan fuskarta. Sai da ta kai ta kawo tana shekara 80, amma babu wata sauraya a Madina mai kyan fuska irinta. Saboda me? Saboda yawun bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma da abin da aka ce ne ya fito daga me? Ya fito daga hanci, shi ma ƙazanta ne, amma ne sahabbai suke idan ya kaki ya tofar garaje suke bakinsa bai taba ƙasa ba sai dai a hannunsu suna shafawa ƙanshi ya tashi daga me? Daga kakin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan abin da yake fita fa daga abin da ake ce ƙazanta kenan. Ya kuma abin da mu in mun ya fita daga cikin mu ake cewa najasa, shi ma najasa ne in ya fita daga manzon Allah, ha shawo ba najasa bane. Ga barakatu ummu ayman al-habashiya, ita ce wanda mu a wajen mu in an yi za a ce fitsari, amma shi da yayi nasa a kaskon ƙanshi ta je na tashi. Ishruwa ta kama ta cikin dare, ta laliba ta ci wannan akushi, tana ɗaukan akushin, ƙanshin da yake fitowa daga cikin akushin ina dukanta sai shi bata san lokacin da ta sa shi a baki ba ta shanye shi baki ɗaya. Mai manzon Allah ce da ita sallu ala nabi. Gari ya waye, yace a ɗauki abin da yake cikin wannan kasko a je a zubar. Ta ce ya Rasulullahi ai na shanye shi. Kin shanye me? Ta ce na shanye wannan abin da yake fita, mu a matsayin muftari ne, amma shi dan a tabbatar ba irin namu bane, bata ji kasarni yana fita ba, kuma a baki bata sha abin da ya kai shi daɗi ba. Tun daga wannan rana manzon Allah ya ba ta bishara dan ba na jisa ta sha ba, cewa yadda ita da ciwon ciki sun yi sallama har abada. Sallu ala nabi. Ga sadatina ita kuma wa? Ita kuma sadatina Ummu Yusufa, ita tun da ta ji watan ta samu wannan albarka, ita ma suna zaune a ɗaki, ita ma kuyanga ce tasa, da ta ji yayi ta ɗauke ta shanye. Washe gari ya tambaye ta, ta ce ni ma na shanye ya Rasulullahi. Ya ce da ke da rashin lafiya kun yi sallama har abada. Sallu ala nabi. Akan me abin da yake fita daga cikin manzon Allah ya zama haka? Saboda shi kaɗai ne a cikin halitta. Duk wanda zai ci abinci, ina cin abinci don yi amfani da abincin, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba cin abinci don yi amfani da abincin ba, sai dai abincin in ya shiga cikin manzon Allah ya amfani da jikin manzon Allah. Sallu ala nabi. Ai mu mun ci abinci ya amfani da jikin mu, shine wanda bai amfani ba za mu fitar da shi a cikin najasa, amma shi ya ci abinci ko ya sha abin sha, sirrin wannan abin sha ya shiga jikin da babu irinsa, ya shiga a ruwa, amma sai ya fito a sinadarin da babu irinsa. Tun da yau babu wanda zai baka, duk da ci gaba da ya samu a yanzu a harkar likitanci, ba wanda zai ɗauki magani ya baka kuma ne ya baka garantin rayuwa, babu sai manzon Allah. Sallu ala nabi. Sai kuma me? Sai mu dawo waɗannan sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan mun dubi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana, wanda duk abin da ake gani a halitta ana ganin me? Ana ganin Allah ya yi halitta kashi 4. A kashi 4 nan duk hankali ya fi tafiya zuwa kashi na farko, shine Allah ya halicci annabi Adamu ba uwa ba uba. Ya zo ya halicci ba sai da tuna Hawwa'u da uwa ba uba, da uba ke ba uwa, dan an yi ta da kakkakin kirjin annabi Adamu. Sallu ala nabi. Izo ya halicci annabi Isa, shi kuma da uwa ba uba,
amma sai ya zo ya halarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta kan fitowar uwa da uba, amma yawanci sun fi ganin mamakin kudurar Allah akan annabi Adamu, to mamakin kudurar Allah akan manzon Allah ta ninka ta kan annabi Adamu. Sallu ala nabi. Ta yaya annabi Adamu a irin yadda Allah ya tsara masa rayuwa, ina rayuwa a dunkule da ta halitta jikinsa. Me nake nufi da wannan? A lokacin da mutum ya zamana ina da Allah ya kaddara masa rayuwa, zai kaddara masa rayuwarsa ta ta'alluki da abin da aka ce numfashi, zai kaddara masa rayuwarsa ta yi ta'alluki da abin da ake cewa zuciya, zai kaddara masa rayuwarsa ta yi ta'alluki ta rataya da abin da zuciya ta rataya da shi. Wannan shine rayuwa. A yanzu in an ce numfashi ya yanke, babu yadda za a ce mutum ya rayu. A yanzu ko a zamanance da ake zuwa a yi mutum operation, a lokacin da ake masa wannan an riga an ɗauke abin da zai ringa ji na rayuwa a jikinsa. Sallu ala nabi. Amma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ina ɗan shekara 4 ya ce mala'iku biyu sun zo min. Wa ya sanar da shi mala'iku ne ɗan shekara 4? Ya ce sun kama ni, suka zo suka kwantar da ni, suka tsaga kirji na. Ku duba wannan maganar, an tsaga kirji amma idansa yana gani, an tsaga kirji hankalinsa yana tare da shi, an tsaga kirji da nutsuwarsa, an tsaga kirji rayuwarsa tana nan, an tsaga kirji jini bai zuba ba. Ya ce ba sun tsaga kirjin suka cire zuciyarsa, ga zuciya a gefe amma abin da take wa jiki bai daina ba, jininsa bai daina kai kawo ba, hankalinsa bai kau ba. Da abin da zuciya in kana jiki take yi, to ta bar jikin manzon Allah tana yi. Shine remote control rabbani. A bata jikinsa amma tana aiki. Saboda ne? Saboda shi kadai Allah ya kaddara haka, ya rayu jikinsa ina tattare baki daya, kuma a san ba da zuciya ke rayuwa ba, dan ga zuciyar ta bar jikinsa amma rayuwarsa tana tabbace. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sallu ala nabi. Shi kadai. Wannan taron da muka ce muna yi don murnar wa? Don murnar haihuwarsa. To me ya faru tun daga ɗaukar rabansa har zuwa bayyana mun ji annabi Isa ta zo ne sai da tuna Maryamu ta kewaya ta dawo da shi, har suka nemi zarginta. Ya Maryamu laqad ji'ta shay'an fariya, ya ukhta Haruna ma. Assalamu alayka ya wanda Allah ke mai yabo. Assalamu alayka ya fardu antal qasim mai rabo. Assalamu alayka dan kai da kan rahama ta zuzzubo. Assalamu alayka wanda ke son ka shi ne mai rabo. Assalamu alayka mai kinka ya makale a cikin tabo. Assalamu alayka saba maka shine babban sabo. Assalamu alayka masoya annabi na sara maka. Ka sai ta kai kake annabi ba mai ja maka. Masoya annabi foundation ne muke ta yabanka.